أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe, ina kowanne fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da yini, barkanmu da wannan lokaci da fatan muna lafiya. Insha Allah, a daidai wannan lokaci wannan turare shi ake kira da 'yar Misira. Biznillahi ta'ala, zazzafan turare ne insha Allah da yake taka rawar gani wajen ayyuka mabambanta, musamman abin da ya shafi tasrifi da dai sauransu haka domin fitar da dukiya da izinin Allah. Wannan turare idan har ka siye shi insha Allah to za ka samu ƙwarya ne ko ka samu kwali ko ka samu wata kwalla ko wani abu insha Allah mai murfi insha Allah sai ka kwance wannan turaren ka zuba a ciki. Idan ka zuba a ciki insha Allah sai ka rufe biznillahi ta'ala, ka kawo farin yadin ka lullube wannan ƙwarya ko wannan madauki da ka zuba wannan turare biznillahi ta'ala sai ka rufe. Sai ka je ka alwala, ka zo ka gabatar da nafila raka'a 2, Fatiha da Izaja 3, Fatiha da Qul huwallahu 3. Bayan sallama sai ka gabatar da miftahul amal ɗinka. In ka gabatar da miftahul amal ɗinka insha Allah sai ka ɗauki rabonka sai ka fara innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Za ka yi 999 insha Allah. Bi iznillahi ta'ala ka a cika ta ƙarshen za ka yi 999 ta ƙarshen bi iznillahi ta'ala. Idan ka karanta ta innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun sai ka toba a hannayenka sai ka daki saman wannan ƙwarya ko kuma wannan madauki dai da ka zuba wannan turare bi iznillahi ta'ala. Sannan sai ka fita daga ɗakin ka koma wani ɗakin ka kwana, washe gari tun da safe insha Allah za ka zo ka buɗe ka samu buƙatar ka ya cika wannan kwalla insha Allah na kalar samfurin da kake buƙata za ka saka a ciki bi iznillahi ta'ala. Sannan ka fara gabatar da aiki kalar samfurin da ka saka a ciki lokacin da za ka gabatar da aiki insha Allah kalarsa zai cika wannan kwalla bi iznillahi ta'ala. Wannan mujarrabin ne, ka yi komi maka da ɗaya ne a wajen mu. A daure a mana subscribing, a mana share domin ƙarin bayani.